To masu kallon mu barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riski shirin, muna tsaka da tattauna tare da matashi wato Ashari KAMFA kenan, matashi mai daukan hoto a fadan mai martaba Sarkin Kano. Za mu dora daga inda muka tsaya. Barkanka a karo na biyu. Yanzu duba da cewa yanzu ka dan kwana biyu kana mu'amala da abin da ya shafi sarauta, baka jin wata rana kai ma a ce za a naɗa ka, ko ba Sarkin Kano ba, ko a ce sarkin masu daukan hoto gaba ɗaya na jihar ko kuma da duniya gaba ɗaya? Baka jin wannan abin zai shigo maka wata rana? Zan ce fata lamiri. Gaskiya ne. Gaskiya ina fata yau a ce an bani wata sarauta na matsayin sarkin watan Sarkin Kano. Duk da cewa ma a yanzu ma mutane suna min ikirayi da kuma lakabi da sarkin hoto. Sun ma haka ake tafiya, amma ina fata sosai da sosai. Muna maka fata, amma dan Allah idan aka zo naɗi a kira ni da Muhammadu za mu zo. To ai shi ke da ai ufa buɗe take. Gaskiya ne. Mu na kowa ne. Gaskiya ne. To yanzu mu kalli shi wannan sana'ar hoton. Wasu mutane duba da cewa yanzu wayaye barkita, an kawo waya daban-daban, kowa zai iya ɗaukan hoto a kowane yanayi ko kuma wani abubuwa. Ya kake ganin sana'ar shi wannan ɗaukan hoto? Abu ne da ya kamata matasa su shiga ciki gadan-gadan, ko kuma kawai idan ka ga dama ne kawai kai? Ito alhamdulillah, na ji daɗi da wannan tambayar da na samu a kai mu, saboda ina da wani kudiri a cikin zuciyata wanda nake so idan na samu dama na sanarwa da al'umma na cewa a gaskiya ina jin matukar bacin rai ko kuma bakin ciki in ga saurayi bai da abin yi, musamman ma a bangaren dauki maganar sana'ata. Ita sana'ar hoto sana'a ce ta rufin asiri, inda mutum ya rike ta hannu biyu zai samu rufin asiri yadda baya tsammani. Duk da cewa mun san yadda abubuwa yake kasancewa na rayuwa, na abubuwa daban-daban, like kamar matsi da aka shiga na abu, tunda duk da cewa ita ma harkar ita ma sai da kuɗi ake yin ta. Tunda a da za a ga ka baki ɗaya kamar hoto ba a zo ana karantarsa, to amma yanzu shi ma sai da kuɗi ake yin shi. Amma kuma inda Allah ya taimaka ma ka yi ƙoƙari ka koya, to za ka sami nasarori daban-daban a kai. Gaskiya ne. Da yawa a kai. Me bambancin hotunan da ake ɗauka a waya da kuma wanda ake ɗauka a na'urar ɗaukan waya kamar kamera kin? Akwai wani bambancin? Tun da dai na ga yanzu wayoyin da suke shigowa ma zai ce wanda kai min da waya kaza ma da kai min akan kamera. Gaskiya ne, gaskiya. A da akwai bambanci sosai da sosai. Shi hoton waya zai baka ainihin resolution ne a cikin wayarka. Resolution kamar wannan terminologies ne da photographers mu ba ganewa za mu yi ba. To in yi Hausa in ce ko kuma in yi Turancin da ta Hausan batu, Hausar mu ta yawa a ce quality. Kawai zai baka quality ne a cikin wayarka. Amma shi kuma hoton kyamara sai an shiga internet ake bambance wannan hoton kyamara ne, wannan hoton. Ana iya ganewa? Dole da zaka bambance, sai da ai da akwai qualities. Ita hoton kyamara duk inda zai shiga yana da wannan qualities din nasa. Shi kuma hoton waya da zarar ya zagaya inda zai zagaya zai lallace. To ana ake bambancewa. Yawwa yana fashewa, yana fashewa. Duk da cewa yanzu ana ta yin, amma wayar da ake yi wa yanzu ba ta iya danna da kyamara ba. Dole, saboda ita megapixel din da aka yi mata da bambanci da yadda aka yi waya. Gaskiya ne. Da kai maganan quality, mu dawo akwai wani abu da zaka ga ana cewa filter, ban sani ba ko a waya ne ko shi ma dai akwai shi a kamar kamera din filter. Zaka ga mutum baki kirin yadda Allah ya yi shi, amma aka dauki hoton sa a canza mishi kamar salo, wanda musamman gaskiya wannan abubuwan da na faɗa zai zama kamar ba abu serious ba, amma zaka ga amma ko a zamantakewa aure akwai matsala, saboda na ganka akan kafafen za ta sada zumunta farasal na zo na sami ke baka a zahiri. Shi ma yana ɗaya daga cikin kamar characteristic ku na ɗaukan hotuna ne? To da akwai duk wanda ya san aikinsa na hoto, da zarar ya kalli hoto ya san me zai bashi. Da kowace idan ka ɗauka bai yi yadda ya kamata ba, amma da zarar idan ka canja masa wata kalar zai iya baka abin da kake bukata. Like mu ɗauki black and white. Ita black and white kala ce wadda kowa ya san kala ce babba. Da hoton da gabaki ɗaya in bai yi kala ba, amma idan ka mai da shi black and white zai baka ainihin abin da kake so. Da ko wanda idan kuma hoton ainihin a yadda yake to kwata-kwata bai yi ba, to dole sai ka canja masa wannan kalar sannan za ka yi. Kamar yanzu yadda 'yan mata suke yin hoto a waya, za a dinga sa filta ta kara mata, to duk wani salo ne wanda ake dan kara fito da mutum, amma ainihin abin shi ma a cikin bangaren photographers ne, su ne masu wayoyi, su ma suka dan kwaikwaya ake dan sawa a cikin waya a samu filta. Yawwa wannan. Menene burinka a wannan sana'a ta daukan hoto da kake? Kana da wani buri kake son ka ci nan shekara kaza ina son zama kaza, ko wani buri? To alhamdulillah shi dai dan adam dai yana son
yana da buri a cikin zuciyarsa amma fata na ba zai wuce duk wani abu dai alhamdulillah yau dai a ce ni ma ga wa'insu na rena su ma suna aikin hoto tunda ni ma na koya ne ta karkashin ni ma wani mai gidana gaskiya ne to ina fatan wannan ni ma yau na ga na daga sama na ba inda nake na sa wa'insu su suke kula da wannan bangaren. Amin. Banda kamar mai martaba sarkin Kano hotunan da kake dauka kakan fita wasu ka je kai wani aikin waje ne ko kuma kawai you are dedicated to masarautan? Alhamdulillah muna yin abubuwa daban-daban misali na biki da wasu abubuwa tunda sanadiyar mai martaba sarki mun mallaki abubuwa da yawa tunda mun haɗu da manyan mutane an haɗu da su to kuma a haka ana ta bunƙasar abun ana yin abubuwa daban-daban irin su biki abubuwa duk da abin da ya shafi harkar. KAMFA kana da aure? Ban da aure ne. Ranar bikin ka kai zaka dauki hotunan kanka ne ko kuma akwai wanda ka yadda da shi yadda kake daukan hoto kai zaka ba kamar kai dauka maka hoto? Muna da masu hotuna da yawa a Kano mana. Da akwai da yawa wanda za su zo su yi wannan abubuwan bajittar a kowa na da test na san wanda tambaya zai maka wahalan ansa kowa na da test in irin macen da yake sanya aura duba da cewa yanzu kai abubuwan da suka shafi sarauta ne a jikinka ya abin yake a can za a duba ne ko za a fita waje to ba mu san yadda Allah zai yi ba ai wannan ne burin zaka faɗa ne mu sai mu taya ka addu'a a dai barka za cikin gashin a barka za cikin gashin ta in lokacin da ya zo da yi da ba mu dire muna jira a kama da invitation zamu to shikenan Allah ya nuna mana a gurguje wani shawara zaka ba matasa wanda suke irin wannan sana'ar irin naka wanda ba su dauke shi serious ba su damu ba su kawai suna zauna waje ɗaya sun bude shago ba sa fita irin kamar da kamera da kamar yadda sani yan hotuna musamman haka idan ka je gidan biki ba ma sai ka tambaya ba kawai za su yi maka hoto saka maka ka biya su to yanzu kusan yanzu ma an daina damuwa haka masu daukan hoto tunda an ga kowa na da waya ba sa ma damuwa wani irin kira ko kuma irin shawara zaka ba su game da su rike kamar sana'ar da suke yi to gaskiya ina da shawarar da nake so zan ba wa mu masu sana'ar mu na farko haɗin kai shine the best abinda nake so na fara faɗa kenan. Masu ɗaukan hoton ba su da haɗin kai? No ba wai duk kowane abu da ya wuce mutum ɗaya zuwa biyu dole ana so a sa haɗin kai a kai. To idan aka samu haɗin kai a kai to ba inda nasarar da ba za a je ba. Ba inda ba za a je ba shine dalilin da yasa na ce haɗin kai. Muna da haɗin kai sosai to amma dai kana ƙara tunasar da mutum akan abin da ya sani ne don ya kiyaye ko da za a samu wani akasi. Kuma ina kira da mu masu sana'armu su rike sana'armu da muhimmanci sai da sana'armu tana da matukar muhimmanci za ka samu abin da baka taba tsammani ba a cikin sana'a kowace ma sana'a ce amma mutum yana magana ne akan sana'ar da yake kai amma dai kiran da nake so in yi mu rike sana'armu da matukar muhimmanci a duk inda kake ka kiyaye sana'arka. To Allah ya sa masu daukan hoto ko kuma in ci duka ma masu sana'a hannu masu rike ma masu sana'a duk sana'a da kake ma ya kamata gaskiya ka rike gaskiya ne ka rike ta sosai da sosai. KAMFA da fatan ka zo da kamarar ka dan zan koma a ƙara min kwalliya ni da Mahmud mu zauna kai mana hoto ka ka shirya dai ko na shirya to mun gode kwarai da gaskiya Allah ya mai da kai gida lafiya amin masu kallo duka yi da hirin mu ta kasance kenan tare da KAMFA kenan wato matashi mai daukan hoto a fadar mai martaba sarkin Kano da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu kuma da fatan irin shawarwarin da ya bayar masu irin sana'ar da yake yi da kuma duk masu irin sana'o'in hannu za su dauka domin su yi amfani da shi za mu je dan hutun takaitaccen lokaci idan muka dawo shirin gari ya waye zai dora gari ya waye